Mai gida, sani da zuwa. Yawwa sanninki. Mai gida na ga alama yau ka kuma a gaje ka dawo gidan nan. Wallahi kamar kin sani a gaje na dawo gidan nan. Na gaji sosai. Ok, to bari na samu na haɗa maka ruwan wanka ka samu ka ci abinci sai ka huta ko? Ina ayyo ba magana fara wanka ba ce. Fara dai zuba min abinci in ci tukuna. Tunda na fita ko ruwa ban samu na sha ba har yanzu. Ok, to shi ke nan. Mai gida bismillah. Sai ya yi. Ya na ji ba da mun saba kawai cikin. Ayya, sorry. Ka san jiya bayan ka fita ko wallahi mun yi baki. Shine da suka fara shan lemu sun ji daɗin shi sosai suka yi ta sha. Daga ƙarshe ma wasu masu da shi gida. Akwai kowane da naga ya yi ƙasa. Shi yasa na ba direba kuɗi na ce ya kawo mana. Shi ne fa ya kawo wannan. To amma ya kashe dan ni ko shan shi ba ne ba. Ai lemun ne na ji shi wani kala ba daɗi kuma kin gani dai ban saba shan irin wannan ba gaskiya bai da wani daɗi wallahi. A gaskiya ka bai gida. Wannan lemu haka ba test. Dama akwai sauran ruwan can. Yawwa alhamdulillah. Ka ji lemu mai daɗi. Wallahi har na ji hankali na ya dawo. Kin ga lemon nan ya zama mun tamkar jinin jikina in dai ban sha shi ba to ba da ba na so. Ko ƙasar waje za na fita. Na fa kwammaci man ɗauki da muna in tafi da shi can saboda can ba su da irin shi har sai na dawo na gida. To ai na ga alama. Dan ko ni shaida ce. Alhaji ga jikan na aminta ta mota. Yawa Muktar, wai lemon nan da ka siyo jiya ina ne ka je ka kwaso mai lemu kuma ka san ga irin lemon da nake aiki da su. Wallahi Alhaji sakon hajiya ne kuma lokacin ina so in je in dawo saboda in kake kuma je wani aiki sai an bani lemon da ban tsaya dubawa bane kawai na kawo mata. To da Allah a kiyaye. Da Allah a kiyaye in dai ka je sayan lemon nan in dai ba kamfanin Turwa Aji ba. Da Allah a daina so mu kowane irin lemon a kawo cikin gidan nan. To Alhaji insha Allah. Kuma Alhaji da Allah dan kadan sauran lemon nan saboda yara in ba karan lemon nan suka sha ba suka je makaranta ba su gane wannan. Assalamu alaikum al'umma kasar Nijar da ma duniya baki daya. Sunana Shamsu Garba. Sunana Nawara Tasu Abdulkadir. Sunana Sayyidi Rabi'u Yusuf. Muna gabatar muku da sabon kamfanin lemu wato Turwa Aji. Lemunmu yana da inganci, ga rahusa, ga daɗin ɗanɗano. Yana ƙara kuzari musamman ga masu aikin ƙarfi da masu aikin ofis. Muna da kalolin lemu kamar haka. Orange, Coca-Cola. Tamari, soshe koko. Da kuma lemon. Ina masu buƙatar guda-guda ko sari. Musamman ga masu taron bikin suna ko aure ko kuma baɗi. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobinmu kamar haka. Za mu iya kai muku shi a duk inda kuke har in kun buƙata.